ta wani kusurwa jirgi zai sauka ne? Jirgi ta kan titi yake saukowa, ba kusurwa ba. Oho, na gane, wato yanzu sun canza tsarin abin kenan. A yalla bai, janar yana gidan gaba ne ko na baya? Yana kasan fiffike dai. Oho, saboda gudun kada rana da ke shi ko? Wayan tambaye ka da kauye ka zo ne? Yawa, a sama ana tafiya cikin dare? Kamar yadda 'yan boss ke tafiyar dare iye? Jiragen Kingfisher na dare ne. Oho, amma to, idan aka hau hanya, akan tsaya dan shan shayi ne ko kuma tazarce kawai ake yi? Me na shiga damuwa kuma? Wani abu na faɗa mara kyau? Wai ma to ka taɓa ganin jirgi a zahiri ko kuma dai sai a TV? Au, yo, akwai wani bambanci tsakanin abin TV da na zahiri ne? Wai da abin da kai ba za ka burge mutane ba? Duk da fulawar ma da na zo da ita? Dalla, kadalla, sami fanko, sami, hai. San da zuwa. Sannan ku dai. Ta wace hanya zan iya taimaka maka? Bashin 50,000 da na ci nake so ku biya min. Me? Ba taimako kike so ki ba? Karfe nawa jirgin Bisak zai iso ne? Nan da minti 10 yan labai. Ba wani minti 15 nake so na sani ba. Ya iso wa Nangal ne? Ya wuce Surya Pet? Ko ya tsaya a mararrabar Mulali ne? Amma bayanan da zan kama ba na son kama kame. Gashi ma ya soka yan labai. Yawa, na gode. Rigar ki ta kyau ya dinka. Tela ne yan labai. Kowa ma yana zuwa gurin tela ai. Shekarun ki nawa? Baya cikin tsarin aiki na gaya maka. Oho, sai in zo gida sai ki faɗa mun. Ku da rafa ba kuna kada jirgin ya zo ya shige.